So guys, wannan ita ce sunbox pro na kamfanin CloudEnergy, kuma kamar yadda kuke gani 2000 volt AC ne, wato 2 kVA kenan, kuma tana da MPPT charge controller, ma'ana hybrid system ne, da kuma 75 amp-hour lithium battery. So duka a wannan system din kenan. Idan muka duba kasan nan za ga akwai switch on and off kenan na powering system din. Za ka iya kunna shi sannan power din zai zo. Nan kuma kasa akwai wajen sa external battery. Tana da internal battery. Yanzu a ga na powering dinta internal battery din ne yake aiki, wato batirin da ke ciki kusan 1.8 kilowatt kenan lithium battery. A ƙasan nan kuma akwai wajen saka external battery kusa da wannan ventilation fan din. So nan gefen kuma idan muka duba za ku ga akwai DC outputs kala daban-daban. Ga su nan DC outputs 12 volt, ga na kan round head kenan na lamp ko dai wani device. Nan kuma ga wajen USB nan kusan guda biyu, duka 5 volt. Nan ma ga ɗayan wajen USB din wanda a nan wajen na sa caji ma yanzu haka da nake bidiyo. Nan kuma ga power switch nan wanda za ka iya kunna shi, ka kunna wannan DC output din gabaki daya. Za ka iya kashewa kuma za ka iya ka kunna shi haka, ka kunna DC output din kenan. So duka dai wannan ita ce sunbox pro, sanan kuna gani. Za ka iya mounting ɗinta a wall, kuma za ka iya aje ta ma a table. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan muka duba bangaren display kuma za ku ga AC output AC input bai shiga ba, is still 0. Sannan kuma nan ga output 220 volt. Gashi nan steady light, ga kuma battery state of charge gashi nan is almost 100% zan ce. So idan muka danna nan za mu iya ganin order display kamar PV, tunda PV bai shiga ba, kuma hybrid system ne, ba mu connecting panels ba. Dan kautar da wutan haka yana da yawo. Okay, aska mu gani aska wutan. So idan kuma muka danna ƙasa za ga nan PV input is still 0. Gashi nan ga battery 26.2 volts. Gashi nan state of charge is 88%. Alright. So ga load din nan still 0%. Har yanzu ba mu sa lodi ko daya ba. Ga output frequency gashi nan 50 Hz. Duka gashi nan. su wannan kina game da wannan system din. Insha Allah za mu installing ɗinta zuwa gobe in Allah ya kai mu. Sannan mu zo muku da ƙarin updates a kanta.